Musa a daka are a sai kalwa san farira sai dai casa na hannun kashi ne naka ka kyale mutanen banza biki budiri yan mata yau ga ango da amarya mai akwazani dan musa kunne biki na masoya ya zo a shashagali yan matan biki ga ango da amarya amarya da ango ranar ta kuce ba zancen ƙarya ranar shagali ranar murna a yi turmi sai da tabarya ga auren koyawa daura magauta na can baya auren manya yayan manya ake ba zancen goya biki budiri kowa murna masu da koma baya biki budiri yan mata yau ga ango da amarya mai akwazani dan musa kunne biki na masoya ya zo a shashagali yan matan biki ga ango da amarya dangi na makota kowa ya sako anko ne ya zo domin taya murnar auren na har da abokai sun zo kuma na ga kawaye sun zo har da gayyar sodi sun zo na hango mutanen kauye har da mayan murni sun zo bikin nan lallai yayi biki aure na masoya daɗi na gode zaɗan Musa ne da kai ba sabo ba na rainawa inda za a bani amigo dan taro ya kai taro ganin gari ga bako ana shagali murnan aure biki na masoya yayi biki budiri yan mata yau ga ango da amarya mai akwazani dan musa kunne biki na masoya ya zo a shashagali yan matan biki ga ango da amarya yau ga ango da amarya mai akwazani